I don't want peace. I want problems always. Kanin miji. Mataya. Yaushe a gari. Mataya. Kanin miji. Mataya kai. Mataya na yi misin tinki. Kanin miji. Oyoyo. Kai, me zan gani haka? Kanin ka ne fa. Oke, dama in ka zo abin da kuke yi kenan. Kanin ka ne fa. Ya zo kuma abin da bako ne fa. Kanina, aba yaya. Kai, zan ci mutuncinka. Matsa daga nan gurin, ma da kusa da ita. Wannan gurin, kaga juya hanya ka koma. Wallahi ba ka yau ba ka zauna a gidan nan ba. Ka koma ƙauye. Ya ka kore shi. Shigo. Ka shigo. Dan Allah abba. Rabu da shi matayya. Abba. Ban shi fa matayya. Ba rabu da shi. Ka tsaya abba. Rabu da shi. Fita. Kanina da matar ta kunga haka. Ya ka rungume ta kama wani kanina. Fita daga nan gurin naga. Fita.